Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na Baba Ganduje. Sakon DG yanzu kamfen ne. Sai Tinubu sai Kashim. Wasu na canke-canke wane ne? Sai Tinubu sai Kashim. Shi ɗin babba ɗan babba ne. Sai Tinubu sai Kashim. Sannan ɗan mama da baba ne. Sai Tinubu sai Kashim. Ku sani shi ɗin fa sadauki ne ya. Sai Tinubu sai Kashim. Saboda shi ɗin jagora ne. Sai Tinubu sai Kashim. Shi mai son duk talakawa ne. Sai Tinubu sai Kashim. Mai son raya matasa ne. Sai Tinubu sai Kashim. Mai taimakon marayu ne. Sai Tinubu sai Kashim. Matashi mai son matasa ne. Sai Tinubu sai Kashim. Ko anan na tsaya aikwa gane. Sai Tinubu sai Kashim. Abun al'umma shi direba ne. Sai Tinubu sai Kashim. Sunansa Muhammadu Ganduje. Sai Tinubu sai Kashim. Da ne gwamna Ganduje. Sai Tinubu sai Kashim. Hali na mahaifin shi ya gaje. Sai Tinubu sai Kashim. Muhammadu Umar Ganduje. Sai Tinubu sai Kashim. Sai na sa gawunan da garo. Sai Tinubu sai Kashim. Iyaye ba su mun kauro. Sai Tinubu sai Kashim. Kullum suna bani har na goro. Sai Tinubu sai Kashim. Sun ce sai mun kai ƙarshen biro. Sai Tinubu sai Kashim. Jama'a gagawuna gagaro. Sai Tinubu sai Kashim. Aikin kirki wane yaro. Sai Tinubu sai Kashim. Dole sai na sa mutumin kirki. Sai Tinubu sai Kashim. Mai gida na ka zama mu shaki. Sai Tinubu sai Kashim. Abdullahi fage mai aiki. Sai Tinubu sai Kashim. Zaki mai bawa maza aiki. Sai Tinubu sai Kashim. SA strategy na gwamna. Sai Tinubu sai Kashim. Sabon gwamna wato gawuna. Sai Tinubu sai Kashim. Kai ka gaya mana halin dan gwamna. Sai Tinubu sai Kashim. Muhammadu Ganduje dan gwamna. Sai Tinubu sai Kashim. Dole in rawa kuma in taka. Sai Tinubu sai Kashim. Wasu sun ce mun mutu mun dawo. Sai Tinubu sai Kashim. Da su mai manna kallon a jawo. Sai Tinubu sai Kashim. Domin mun bar tafiyar bawo. Sai Tinubu sai Kashim. Tabbas a Kano sai mun kawo. Iya. Sai Tinubu sai Mu Kashim. ba ma sai leƙanin barawo. Sai Tinubu sai Kashim. Ka sani sai mun hana ka yawo. Sai Tinubu sai Kashim. Ka ce ba manya a cikinmu. Sai Tinubu sai Kashim. Muhammad ya zama yayanmu. Sai Tinubu sai Kashim. Dan gwamna ya zama oganmu. Sai Tinubu sai Kashim. Wayyo Allah namu ya samu. Sai Tinubu sai Kashim. Fuskar yau sai ka sha damu. Sai Tinubu sai Kashim. Tunda dai mun samu dan gwamna. Sai Tinubu sai Kashim. Wasu sun ce mun mutu mun tashi. Sai Tinubu sai Kashim. Gwagwarmaya yanzu babu fashi. Sai Tinubu sai Kashim. Don mu al'umma muke kishi. Sai Tinubu sai Kashim. Matasa kawai mu tashi. Sai Tinubu sai Kashim. Mun zo daga Oscar political. Sai Tinubu sai Kashim. Network ba ma yin sigina. Sai Tinubu sai Kashim. Aikin mu muke yi practical. Iya. Sai Tinubu sai Kashim. To kai kila ko har people. Sai Tinubu sai Kashim. Sai Tinubu sai Kashim. Ga Tinubu ga Kashim. Hayya kai. Ga Tinubu ga Kashim. Wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na Baba Ganduje. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na Baba Ganduje. Ga Tinubu ga Kashim. Wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na Baba Ganduje. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na Baba Ganduje. Bismillah ya sarki Allah. Ga Tinubu ga Kashim. Ya Allah ya yi mun kasala. Ga Tinubu ga Kashim. Kare ni da duka shiga wahala. Ga Tinubu ga Kashim. Abu atuwak ne mai waƙar gawu na gado. Amin Allah, amin Allah, amin Allah. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu
matashi kwararre mai tsafta. Ga Tinubu ga Kashim. DG kamfen organization mai ka sai ya gigita. Ga Tinubu ga Kashim. Dan gatan baba Ganduje gaskiyar ka kowa ya faɗe ta. Ga Tinubu ga Kashim amin Allah amin Allah. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na baba Ganduje. Ta Abdullahi Ganduje lamarin ka sai dai lillahi. Ga Tinubu ga Kashim. Aikin da kai wa Kano babu wanda ya yi wallahi. Ga Tinubu ga Kashim. Ka raya Kano ka haska Kano dakta babu wani min shari. Ga Tinubu ga Kashim. Kar mu sake mu kama gaibu zuciya ta mu kartso da shayi. Mai Tinubu mai Kashim amin Allah amin Allah. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na baba Ganduje. Chairman kamfen organization a Ga Tinubu ga Kashim. ga saukin kai ba shi da tension. Ga Tinubu ga Kashim. Kam cikin mu babu wani facial. Ga Tinubu ga Kashim. Chairman ya ce congratulation. Ga Tinubu ga Kashim. Ma'ana nasara dai an samu. Ga Tinubu ga Kashim. Mu dai Allah ka taimake mu. Ga Tinubu ga Kashim. Yauwa mai firayi mana damu a Ga Tinubu ga Kashim. za mu sha da mu da mutanen mu. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na baba Ganduje. Matar sele bana ta yaji a Ga Tinubu ga Kashim. ta ce gwara ta koma daji. Ga Tinubu ga Kashim. Kifi bai fada da yan kaji. Ga Tinubu ga Kashim. Shi kwambera aikin sakeji a Ga Tinubu ga Kashim. a Kano sai gawunar da garo. Ga Tinubu ga Kashim. Dada ba ta hawa kan duk yaro. Ga Tinubu ga Mai Kashim. san al'umma ce mai hero. Ga Tinubu ga Kashim. Mekin su ce sarkin goro a ga Tinubu ga Kashim. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na baba Ganduje. Kana mai duk kwarar da zaki. Ga Tinubu ga Kashim. Mai san kyauta ne hamshagi. Ga Tinubu ga Kashim. Kaduna Obasani shi ya dace. Ga Tinubu ga Kashim. Mai kiyin shi gwara ma ya fice a Ga Tinubu ga Kashim. da sai Umar dan babo. Ga Tinubu ga Kashim. Sarkin wanka ka zama jigo a Ga Tinubu ga Kashim. Zamfara sai Muhammad dan Bello. Ga Tinubu ga Kashim. Kam cikin ku babu wani matsoli a Ga Tinubu ga Kashim. Sokoto Ahmad Ali Zabi. Ga Tinubu ga Kashim. Mu gare mu ka zamo sahibi. Ga Tinubu ga Kashim. Nasarawa sai Abdullahi Sule. Ga Tinubu ga Kashim. Makiyin ka gwara ma ya kyale. Ga Tinubu ga Kashim. Kyabbu sai Nasir dan Idris. Ga Tinubu ga Kashim. Maki gani mu ce masa as. Ga Tinubu ga Kashim. Jigawa mu sai Umar na Madi'a. Ga Tinubu ga Kashim. Babban mutum ne fashi sayyadi a Ga Tinubu ga Kashim. Gombe sai Muhammad dan Inuwa. Ga Tinubu ga Kashim. Mai san kyauta baya rowa. Ga Tinubu ga Kashim. Barna mu sai baba gana a'a Ga Tinubu ga Kashim. kowa ya san aikin baba gana. Ga Tinubu ga Kashim. Adamawa to sai Aisha a'a Ga Tinubu ga Kashim. babbar mace ko mai kice ayitu amin Allah amin Allah. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Sakon DG ne Muhammadu na baba Ganduje. Bari dai na dawo garin mu a Ga Tinubu ga Kashim. Kano Rabbu ya ba mu namu. Ga Tinubu ga Kashim. Mai godiya mu sha sha'anin mu. Ga Tinubu ga Kashim. Fata zaɓe Allah ka kai mu. Ga Tinubu ga Kashim wannan zaɓi ne na al'umma. Na gode. Sakon DG ne Muhammadu na baba Ganduje. Ga shugaban ƙasar da ya dace Tinubu Shatima ikon Allah. Amanar Muhammad Ganduje na Uskar salamu alaikum. Ga shugaban kasar da ya dace. Tinubu Shatima ikon Allah. Amanar Muhammadu Ganduje na Uskat salamu alaikum. Ga shugaban kasar da ya dace. Tinubu Shatima ikon Allah. Amanar Muhammadu Ganduje na
sarki Allah sarkin da ya kana wanda bu Tinubu shatima ikon Allah. rabbuna ka ƙara salati mu shugaban mu da habibu Tinubu shatima ikon Allah. sa ahali kasa da sahabu mutanen da ba su da aibu Tinubu shatima ikon Allah. salatin kasa da ahalil baiti roƙo nake yi rabu Ga shugaban kasar da ya dace. Tinubu shatima ikon Allah Amanar Muhammadu Ganduje na Uskat salamu alaikum. masoyan ku dan gata ne makiyan ku sinannu ne Tinubu shatima ikon Allah. ni na ba Allah na bi ku yin yaban ku ai daidai ne Tinubu shatima ikon Allah. kamar mutum mai san annabi kowa ya ki shi dan iska ne Tinubu shatima ikon Allah. irin su baban ganduje aikin da kai yi ba mai yi ne Ga shugaban kasar da ya dace. Tinubu shatima ikon Allah Amanar Muhammadu Ganduje na Uskat salamu alaikum. rabbina ina gode ma dan kaɗa ni da dan albarka Tinubu shatima ikon Allah. shi ne Muhammad Ganduje dan gwamna tsayayye dirka Tinubu shatima ikon Allah. sai agogo sarkin aiki ko ka tafi labai kamo ka Tinubu shatima ikon Allah. matashi mai san matasa ni kam ina gaishe ka Ga shugaban kasar da ya dace. Tinubu shatima ikon Allah Amanar Muhammadu Ganduje na Uskat salamu alaikum. Tinubu da yayye gwamnan Lagos shine ya gyaggyara ta Tinubu shatima ikon Allah. komai yana gidan al'umma Najeriya canja ta Tinubu shatima ikon Allah. idan ana batun yan girki sai an saka ka sarkin tsafta Tinubu shatima ikon Allah. mun kamare shi mun saki ganye Tinubu mu fa mun dau tuta Ga shugaban kasar da ya dace. Tinubu shatima ikon Allah Amanar Muhammadu Ganduje na Uskat salamu alaikum. bada dari ta koma goma za a yi na gurgun lissafi Tinubu shatima ikon Allah. to ga musulmin nama shi ake kira fa da kifi Tinubu shatima ikon Allah. Muhammadu dan Ganduje mu gare ka mun da fifi Tinubu shatima ikon Allah. mai takama da ikon Allah mun bi ka mun sannu haufi Ga shugaban kasar da ya dace. Tinubu shatima ikon Allah Amanar Muhammadu Ganduje na Uskat salamu alaikum. santarar na bi zaura nazmaliya zan dauka Tinubu shatima ikon Allah. sas gayan nan kama fatan mu Allah ya taimake ka Tinubu shatima ikon Allah. injiniya Umar Ganduje yaya ne gun mu ai ba shakka Tinubu shatima ikon Allah. rabbuna muna roƙonka kare mu dan mai maka Ga shugaban kasar da ya dace. Tinubu shatima ikon Allah Amanar Muhammadu Ganduje na Uskat salamu alaikum. lale Lale, lale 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 lale, lale lale lale, lale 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 lale, lale Tinubu lale lale, lale kashi mu lale lale, lale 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 ta gaba lale lale, lale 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 lale, lale kashi mu lale gwamnan Kano yana yin lale lale, Baba Ganduje lale Nasir Gawuna na yin lale Lale. Silangaro na lale Lale. Gaure na yin lale lale, Mali yana yin lale lale, Abba yana yin lale Muhammad Ganduje yana lale Usman Lale. Oscar na lale lale Usman Lale. Oscar na lale lale Lale. Ni ma ina yin lale Abdullahi Baige na lale Binta Sifikin na yin lale Lale. Indarama na yin lale Lale. Kin Indara lale lale lale, lale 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 matasa na yin lale lale lale, kowa na yin lale lale, lale lale, lale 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 lale, lale lale lale, lale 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 lale, lale Tinubu lale lale, lale Kashimu lale gwamnan Kano yana yin lale na Kaduna yana yin lale na Katsina yana yin lale Adamawa na yin lale Bauchi suna yin lale Legas suna yin lale Nega suna yin lale Borno suna yin lale Kogi suna yin lale ga Sokoto na yin lale Zamfara na yin lale Kebbi suna yin lale Gombe suna yin lale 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 Ekiti suna yin lale Akwa Ibom ma na yin lale Bayelsa na yin lale
Benue ma na yin lale, Cross River ma na yin lale, Delta suna yin lale, Ibanyi suna yin lale, Ido na yin lale, Ekiti suna yin lale, Enugu suna yin lale, Imo suna yin lale, Kwara suna yin lale, Nasarawa ma na yin lale, Ogun na yin lale, Ondo suna yin lale, Osun na yin lale, Oyo na yin lale, Filato suna yin lale, Riba suna yin lale, Taraba suna yin lale, Yobe suna yin lale, lale Tinubu lale, lale Tinubu lale, lale Tinubu lale, SA Strategy yana lale, lale lale, lale lale lale. Ga Tinubu ga Kashim, hayya kai, ga Tinubu ga Kashim, wannan zaɓi ne na al'umma. Sabon diji ne Muhammad na Baba Ganduje. Ga Tinubu ga Kashim, wannan zaɓi ne na al'umma. Sabon diji ne Muhammad na Baba Ganduje. Ga Tinubu ga Kashim, Wannan zaɓi ne na al'umma. sabon diji ne Muhammad na Baba Ganduje.